ina yan mata da matan aure kai da samari ɗan uwana, shin kuna buƙatar sabulu na gyaran jiki ba na bleaching ba? Dr. Karima ita ce amsa. Dr. Karima ta ƙware wajen yin sabulai kala-kala kamar irin su Dilka Soft, kun gan su? Da su humra, kai har ma da kayan kunshi da dai sauransu. Ina mata 'yan kwalisa, ina mata masu sun fita tsaf, ina mai son fata da ta fes ba tare da ƙwarzo ne ko ƙwararraji ba. Ho maza garzaya Dr. Karima domin mallakar ingantaccen sabulu wanda zai kyara miki fata kike shi. Dr. Karima ita ce ta ɗaya. Sa'annan kuma za ku yin odar kayayyakin Dr. Karima ikon Allah 'yar karamci a duk inda kuke a faɗin Najeriya, ƙasar mu ta gado. Za a kawo muku shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.